rana. Mijin dare na baki amana ta zuciya, wanda to na cutawa. Mijin dare da rabo karkayo kuka, za ka dariya wata ran. Kibiya na kallon ka mai jarawo ma mijin. Aiki hajji a faɗa miki al'amarin nan ga lokaci na da ban tsoro. Idan kinka fita kinka shecin gari kan titi zaki iska samari majiya ƙarfi ba lebar ba ba kafinta ba mesu ba ayin ben da gasu zan cikin iya zuwa ba zuwa in gaya miki abin zabban tashin hankali abinda ma mutum zai ci ya gagare shi abinda ka yi ƙari ba yanzu ya yi ƙarfin ka wallahi an gaya miki inuwa ga daba ga samari ma'aikata da su zaune zabban tausayi wallahi tallahi wadda sai aka zuta hawa kai kuka dole Allah ta kyauta. Ina kwanan ku Abba. Baba. Abba ina kwanan ku. Ajiya ina kwanan ku. Lafiya kalau alhamdulillah. Lafiya kalau alhamdulillah. Lafiya lau. Ya amarya. Ya gida. Lafiya kalau alhamdulillah. Ya amarya. To amarya na ne. Daman na ga kwana biyu ban zo gida ba tun lokacin da aka yi ta hidindimin auren mu aka kare daga ya dace in zo yau in gaishe ku. Allah shi maka albarka. Yawa me Ummi. Ummi. Na Hajiya. Zo ga yayanku ku gaisa. Yaya zo? Eh. Yayi nan. Yaya. Ummi yan mata. Ana ta damuwan Hajiya da bare-bare. Ana ta fama da bare-bare. na sun ta zuwa baɗin samun da wani ta ni ake tabi haka huta da ita Gaskiya wala baba haka ne a kai can. Har da kai yaya sa ba. Ai gwanda a kai ki. Hajiya ta huta. A Hajiya? Yaya. Ya anti. Wallahi anti ki tana nan lafiya kallo ta ce a gaishe ki kwarai. To ni ma iya gaishe. Suna ta faɗa musu ma an tayar. Yau insha Allah za ta ji. Insha Allah za su ji gaba daya. To Hajiya bari in tashi baba. Daman na je bari in zo in gaishe ku na so in tashi in zo in biya gidan su Umar saboda wurin jiganiyar auren mu wallahi ya dan samu accident ne so. Wallahi ina so. to ya kamata kam Allah ya sauka Allah ya bashi lafiya to Allah an kaje kace muna gada shi to Allah mun samu lokaci da na kwakka muna taimake mu diba shi to Allah kace muna gada shi kamun zo Allah ya sauka Allah ya bashi lafiya To amin ya Allah. Za su je insha Allah. To insha Allah. Amin ya Allah. To amin. Sai dai Hajiya, Allah kun dan korafi da na kawo kan matata Hafiza. Wanda ni ina ganin matsayina na mijinta. Wanda nan so na yi yunkurin in canja mata layin da ta yi budurci da shi. Bai kamata ta yi ci gaba da amfani da shi a gida ba. To na dai dan yunkurin hakan ga kuma dai na gare ta dai da gaskiya ta ba za ta iya wannan ba da sauransu. Wanda yanzu sai kuna iyaye gare ni sauke wannan nauyin in gaya muku. To ka yi hankali. Insha Allah rabbi zan ji da kaina. Allah ya yi. Farko ni a hannuna. Insha Allah. Ina zuwa in je lamarin. tabi abin hankali kaga duka sati ɗaya da auren ku kada wani ƙaramin matsala ya haifar da babban matsala al'amarin na aure na hankali ne tabi a hankali cikin hikima da dabaru irin naka da namiji saboda Allah babanta ku da kai da ita gidan aure sai an yi hankali wannan ne da uwarka shekarar mu 35 muna zama aure kuma muna ta hankuri wata wuta ta cin gidan amma kashe babu wanda ya sani to na gaba aka gane zai ruwa ka yi hankuri ka sa hikima insha Allah mun samu lokaci za mu ci mu da kanmu cikin gidan naka
to ne zai kamata a yi domin a kashe wannan wutar. Allah ya sauka, Allah ya maka albarka. To shikenan baba. To na gode hajiya. To amin ya Allah. Ina godiya. To za su je insha Allah. Insha Allah zan gaida Umar zan ce kuna mishi na. Za ku insha Allah kuma ku samu shi za ku tafi ba shi. Yanzu ke ya kika yi ma za ku maka matsalar. Sai ce ma nika tambaye ka ni a ma za a yi bullon wanga lamari. To abin da ya dace ya kamata mu sa hikima da dabara cikin al'amari saboda ni abu na da mu taka tsantsan. Wallahi ba karamin abu na ba. Yau sai da al'amura suke na rayuwa dole mu a matsayin na iyaye to ya kamata mu sa hikima da dabaru wajen walwala matsala. Tunda kin ga sati guda da auren shi amma sai ya kawo ƙorafi nan gida. To ke ga ya kamata a ce mu je da kanmu mu same su mu zannashe su mu ƙara mu ja musu kunne da kunne mu musu ja hankali cikin zamantakewa ta aure. Amarya. Gida kamshi ɗaya ke yi. Wata ta Hafiza. Barka da yau barka da warhaka wato dariya ma na baki kenan. To ai baki sani ba. Gaskiya na duba na hanga amarya ba abun da ya kai aure daɗi. Kuna dai Ubangiji Allah ya sa waɗanda ba su yi ba su ma Allah ya hore musu ya nuna musu ranar da suka ga auren su ma. To mijina, idan da kana tsanta amarya ne kawai. Babu damuwa. Allah ya hore mu duk wanda da yi. To ai ko na santa amarya daidai nake. Tunda amarya fa kika ji an ci. To amin ya Allah Hafiza, amin ya Allah, amin ya Allah. To me ya kawo ni magana kuma wannan? Babu abin da ya kawo ta nauyi ne na ƙara saukewa wanda yake saman kaina. Babu damuwa Allah ya maka ne magana da ci amana. Hafiza, dan Allah duk wuya duk rantsi ki rike amanar aure. Kada ki ci amanar aure. Ina baki wannan shawarar ne. Dan Allah. Kada ki damu. Hakki ne kaina wanda ya kamata in sauki nauyi akai. Amma ki haƙuri kin ji ko? To amin ya Allah mata ta Hafiza. Amin ya Allah ka. Nagode kwarai da gaske. Wai kin san wani abun da na gani yau wanda ya bani mamaki? Wallahi wani a kamfanin su yayi aure amma kwata-kwata sun hana shi ya ji daɗin auren shi da matar shi. Ni wallahi mutane na ba mamaki. Da za a cewa wai mutum ya yi aure a kasa bari ya huta ko na kwana biyu. Wallahi kai na tausaya mishi. Wallahi na tausaya mishi. Amma fa ko ni jin nayi fa auren mu lahiya lau ne ba matsala. Shi yasa sai na ga wancan sai ya bani tausayi. Mijina ina son yi wata magana da kai. In ka san ba ta bata maka ba ta bata maka da neman Allah sarki mata ta Hafiza. Ai na ganin babu wata magana da za ta bata min tunda ina tare da amarya. Kuma ran gida ko? Da haka faɗa min kawai ina jinki. Wata shawara na yake ina son mu yi planning. Dan saboda samun dama mu yi soyayya yadda ya kamata. Kaga bai yiwa a ce daga aure sai haihuwa. Ya rasu su da min babu ni shakatawa ko ilimi. Shi sa ne shawara amma in ka yarda. Haka ne kuma. Kada ki damu Hafiza. In Allah ya yarda wannan da muke alƙawarin za a yi. Yaushe kike buƙatar a yi? Kada ki damu. Na amince. Yaushe kike so a je a yi? Ko gobe. In ma yau kike buƙata za a je a yi. Ka amince. Shikenan ya miki? Allah ya kai mu gobe. Nagode ƙwarai mata ta Hafiza. Nagode. Allah ya saka tsakai da mijina Allah ya ban mutane. Amin amin amaryata. Allah ya bani ikon faranta maka. Amin ya Allah. Amin amin. To amin ya. Sannu sajina. Yanzu bude su. Yauwa amarya. Yanzu abinda za a yi ki tashi ki je ki dafa min kai kan ma ki dafa komi don saboda ba wai yunwa nake ji da yawa ba. Ki je ki dan dafa dan soya min biredi ki sa kwai. Sannan kuma na san akwai kaji amarya ko? Akwai? Yauwa to ki tafi ki samu kajin nan ki ɗebo ki sa man shanu su ji mai sosai ki soya su amma kada su kone dan soya kaɗan kawo min nima in more. An gama bari in je in zuba insha Allah.
yanzu bari in kwanta kafin ki gama aiki. To shi kenan an gama bari in je in yi maka. Ka kwanta ka huta kai bacci saboda abba ya kira ni ya ce ya je kasuwa kawai shi da abokinsa ka kuma dawa ba yanzu ba. Kwanta ka huta ka mu. To in ka gama ka ƙara sai. A ka ga shi ne. Allah ya ka. Subhanallah, me nake shirin gani haka? A kan gadona? A gidana? In can ni. Mutum ne ko aljan? Shin mutum ne ko aljan? Malam ka san a ina kake? Ka san inda kake? Wannan wani irin rashin mutunci da ɗakin matar aure, ɗaki na, ɗakin matata, kan gadon matata in isko ka. Haba mala, subhanallah. Kai ma ka san mutum mai hankali da tunani bai yiwuwa ya shigo ɗakin mata aure ya kwanta. Ni ba mutum bane. Okay, kana nufin kai dai aljani ne ba mutum bane kai. Ni ba mutum bane. Kai aljani ne? Ni aljani ne. Kai aljani ne? To ina zuwa. Ni aljanin matarka ne. To ina zuwa. Zan ga ƙarshen aljani. Za ka ga ƙarshen aljani. Ba dai aljani ba. Ya zama ɗan koyo. Ita rayuwa rashin haƙuri yakan saka wayo.